Kawu? Yau da rana aka yi mun waya. Ashe baba ne ba lafiya. An kai shi zuwa asibiti shekarun jiya. A 'yan kwanakin nan ne ya samu bugawar zuciya. Mun rasa shi Barat, sai haƙuri. A da lokacin ina yaro ina zama ne tare da iyayena a Hyderabad. Mama, na dawo. Barat, ka cire kayan makarantar ka sai ka zo ka ci abinci kaji? To mama. Barat. Na'am. Ka sake zuwa ka sha ice cream ba? Ka sha ko ba haka ba? Na ga su ba shan na sha ne shine ni ma na siya mama. Ba likita ya ce ka daina shan ice cream ba? Ba laifi ba ne in baka sani ba. Kai min alkawari ba za ka sake ba. Shashashen zaki ya rasa abin farautarsa saboda shashancinsa. Kaifin basira ya zarce ƙarfi. Dare ya yi sosai, kai bacci ka ji ko? Mama yaushe ne baba zai dawo? Ya je wasu ayyuka ne, gobe zai dawo. Kuma bayan nan zai sake tafiya ba? Akwai abubuwa da yawa a aikin nashi. Ka yi bacci. Ragaba, da karfe 5 na asuba ya kamata mu tafi. To shikenan, To na tafi. sai da safe. Babana da kuma abokin shi suna ta faɗi tashi akan sabuwar jam'iyyar da suka wallafa.